ka dalla Ala lafiya. dalla ka wannan dalla Haba da Luwawo. dalla ka wannan dalla ka zo da waje in ka sake ma ita mai ka tun dan dai ba kwanta da ce mun zo a koya ma wanka to tun ka ce zo a koya ma wanka No God, please no. I want it. zauna yanzu abin da za a yi zan koya ma wannan amma fa wannan ya si ta wai ta na fa ce How come we have this? Yes, Luwawo. Wannan harbe mu ido. ya kyauta ita wannan shi wannan ba haka ake kai ba kaga da haka Meleci. Ko mun gufa kuma albarka. wannan kuma su za a je a koya ma wani wankan ba gane ba zan mare ka wallahi Ai ni ba na gani da idan ɗaya nake ganin ka kuma kunne ka kuwa nake gani. kan ka ganka da girman nan rozo billahi lazi zan kai in ka billahi Malam. Jesu. Mana. Alƙur'an karamin ɗan iska ne. Kutu melesi. Mun je tasha mun je can. Ai ya ne. manzon Allah ka aka Kai, yi musu. Je ka tambaye ni wallahi ka je kasar gadar Lagos na sa akuyoyi so nawa a ranar sallar biya ma. Duba na yi fitsari wallahi. Kai kama wuta ne kai waye. Allah a je shi ka wuce wallahi. A je shi ba za ka aje shi ba. Kaji dan kwaro. Sata kawai. Allah wuce. Kaji dan kwaro wai ni zai mazarra kama isa ne da nake satta ba zai ka bada iska. Kai amma ci sa'a yau wallahi masha Allah suna na wallahi. Ba haka ba da tuntuni ruwanka an bille wallahi ko a ƙauyen kuma ba za a rasa gane ka. Kai ga mai da na ko ya zo ya bata mun show. No issue. Give them, man them.